Injiniya Sallau. Ya. Sasari. Yau ya na ganka kamar ba aiki. Aikin san mu manya sai muna daga kafa muna bai yara ƙanana guri. Mu ba kullum muke zuwa aiki ba. Haka ne fa. To me labari? Na zo in daɗa sabanta rijista ta wajen ki. Saboda ku ilwayen nan tsala-tsalan mata dole sai da ɗan naci da kuma wannan. Saboda wani ba wuya irin kuma su irin indiyoyi a yi sanya da ku. To yanzu dai sai dai in baka hakuri saboda ka zo ina aiki sai dai ka je ka saki dawowa. Dan Allah ka fito. Wallahi ban gaji da ganin ka. Ka gani inda ce ina da waya a hannuna da sai ni hira nan ma ba sai ka zo ba. Na wayar da na gani a hannunki. Wannan an da yaya ta ce. Inda za ka siya min ne to. Wannan ai ba matsala kaga wani sa'in ba sai ka zo. Ai da tura sai ki ga mun baki da waya a rake kai. Me waya? In kan tuma ya nace ka ba kawa za yi ba. Mu ga dama ba sai mu dauke wutar ba mu ga ya za yi cajin wayoyi. To shikenan yanzu dai zaka kawo mu wayan nan ko? A waya no problem. Ka gani? Wani sa'in kafin ka tafi sun yi waya. Gaskiya ne. Yanzu gidan ku ko nawa ne? Mu takwas. Za a fara kawo miki sannan su sauran aka kawo musu daga baya. To shikenan nagode. Yanzu buɗe bakin. To. Ni zan koma ciki. Sau ɗaya za ba? To wani na baka in ka cinye ni fa. Shikenan. An rere ta bakin na. Sai ka dawo. Gaskiya matan nan dole ko mutum ya tafi dole ya dawo. Wallahi tallahi. Kai, a dole ai miki na ci.